Wata rana ina zaune ina ta tunani me ya kamata in yi da rayuwata. Kawai sai wani tunani ya zo min akan wani plan da na sani da tsawon lokaci a baya wanda nake ce masa plan A, B, C, D, E. Plan A shine ayyukan da zan fara mafi mahimmanci wurin tunani na buɗe kamfani nawa wanda zai taimaka min wurin nemo waɗanda za mu yi aiki tare da su don cimmawa gaci a rayuwata. Plan A shine ayyukan da zan fara mafi mahimmanci wanda a turanci ana ce musu minimum value products, MVP kenan. Waɗanda suka shafi company name, wannan kamfanin na sa mashi na yi ta tunani wani kamfani wani suna zan sa. Suna daban-daban sama da 100 sun zo kaina. Na je CAC registration, na je portal ɗin CAC na dinga sa sunaye, na dinga ganin sunaye daban-daban duk wanda zan kawo an riga an zaɓe shi. Na ce kash, ya zan yi? Kawai sai wata dabara ta zo kaina. Me zai hana in haɗa suna guda biyu waɗanda za su ba da ma'ana? Kawai sai wata suna suka zo min. Sunan mama da baba. Mikrab Innovation Limited shine sunan da ya zo min kaina. Kawai sai na zaɓe shi. Aiko ina zuwa cikin CAC na ga babu wanda ya ɗauke shi. Sai na ce masha Allah, yanzu an gama da suna. Abu na gaba shine slogan. Shi ma ya bani wahala. Na yi ta tunanin me zan sa. Ina zaune sai na tambayi AI kan cewa ya bani slogan akan kamfanin aikin kamfanoni waɗanda suka shafi aikin kamfani irin aikin da nake so in aikata. Nan kuwa slogan ya samu cikin sauƙi. Sai logo. Kai, shi ma fa logo ya bani wahala, amma shi ma daga baya an samu mafita. Abu na gaba shine social media accounts. Na je na buɗe social media accounts daban-daban. Social media handles irin su Facebook, Instagram da sauransu dai, har ta Twitter, domin tallata hajana na abubuwan da zan dinga aikatawa. Plan na gaba shine plan B. Buri da tsarin yadda zan cimma wannan burin nawa. Abu na farko a nan shine business plan. Ta yama zan gudanar da kasuwancin nawa. Na zauna na tsara business plan mai kyau wanda zai taimaki kasuwancin nawa. Abu na gaba terms and conditions na yadda zan gudanar da business ɗin nawa. Tsare-tsare da irin abubuwan da na yadda da su da kuma wanda ƙasata ta yadda da su domin gudun kada in samu matsala. Dandanan kuwa sai na ruga abu na gaba domin in buɗe FIRS account, Federal Inland Revenue. Kai, na sha fama. A nan sai da na yi sati 2 ina kai komo. Amma fa daga ƙarshe na yi succeeding saboda wannan burin shine a cikin zuciyata. Tsari na gaba shine C. Cire shagala. Daina duk wasu abubuwa waɗanda za su sanya min shagala. Na cire su daga rayuwata. Na cire zaman majalisa. Ni kaɗai nakan zauna na yi tunani me zai taimaki wannan plan ɗin nawa domin ya kai ga gaci. Abu na gaba shine sanin dabaran haɗa connections. Na kira mutane na duk waɗanda na san za su taimake ni Abuja, Kaduna, Kano cewa kai na fara, ko ba komai dai su san cewa na fara. Wannan zai taimake ni wurin suna samun abin da ya shafi kasuwanci na za su neme ni. Plan na gaba shine plan D. Daina jin haushi da kuma daina jiran ceton kowa. Ka fa sani babu wanda zai taimake ka. Sannan kuma ka haɗa da addu'a. Plan na gaba shine plan E. Ebe abubuwan da zan yi yanzu da waɗanda bai kamata in yi yanzu ba. Na haƙura da wasu shagulgula, sababbin kaya, riƙe babban waya, duk na haƙura. Na zauna na yi tunani akan ta ya duk abin da ka ga na yi to wanda zai taimaki wannan kamfanin nawa ne. A ƙarshe sai na koma na zauna na yi tunani
duk sati sai na zauna na yi scheduling abubuwan da na yi da wanda zan yi da kuma wanda ya kamata in yi a gaba. Idan ka ji ni, in har zan iya yin wannan aikin, to kai ma za ka iya. Don haka ka zauna ka yi tunani me ya kamata ka yi. Shin business ne ko kuwa kamfani kai ma za ka buɗe kamar yadda na yi?